Mai kallo, wannan yaro da kuke gani mai suna Ammar, kamar yadda ya shaida mana cewa shi dan jihar Zamfara ne, kuma ibtila'i na 'yan wato masu garkuwa da mutane suka farma garinsu mai suna Gwiwa da ke jihar Zamfara, sanadin da ya balle ya bar gida, kuma daga nan ya shiga waɗansu ɓangarori daban-daban na garin na Najeriya, daga nan har gashi a garin Kaduna. Bari mu ji daga bakin shi, don an ce waka baki mai tsayawa. Me sunanka ne? Ammar. Sunanka Ammar? Daga ina kake Ammar? Daga Gwiwa. Gwiwa ta jihar ta ina? Jihar Zamfara. Gwiwa ta jihar Zamfara. To ya aka yi ka zo Kaduna? Ɗan jigina kuma ya fada wa ɗagarin shi yana Sai ka gudu sai na zo. zuwa nan garin Kaduna? To dama ka san garin Kaduna ne? A'a. To ya aka yi ka zo Kaduna? Mota na hau shi ne nan sai na ce su taimaka min su kawo ni Zaria, suna kawo ni Zaria. Sai ina kwana a ƙarƙashin gada, ina kwana a ƙarƙashin gada, da rana ta yi sai mu je mu kamo kifi mu ci. Da mu kamo kifi mu ci sai in dare ya yi sai mu kwanta bacci. Ina nan sai da ƙara samun wata mota, yana ce a kawo ni Kaduna, sai aka kawo ni Kaduna. Shi ne nan sai ina yin bola ina samun abin da zan ci. Shi ne nan sai na samu wani ya taimaka min ya kawo ni gidan shi, yana ba ni kula. To Ammar, a Zamfara kana zuwa makaranta? Wace makaranta kake zuwa? Tatbik. Me su kuna da mai anguwa a unguwanku? Me sunan shi? Anguwa Musa. Mai anguwa Musa. Kai yanzu shekarunka nawa ne? 11. Kana da mahaifiya? Ya sunanta? Amina. Mahaifinka fa? Arasu. Ya rasu? Tun yaushe ya rasu mahaifin naka? Ranar Alhamis. Yau kwana nawa kenan? To yanzu rabanka da gida ya kai kaman yaushe? Zan kai sati ko 3. Mai sauraro, yanzu dai muke ɗaukan wannan bidiyo, yau muna 21 ne ga watan 4 shekara ta 2021, kuma a nan garin Kaduna. Kamar yadda na ce muku, wannan yaro mai suna Ammar, amma dai ya ce wai a garin su shi 'yan biyu ne, kuma akan kira shi da Hassan ko? Ya bar garin su tsawon kwanaki, yanzu ga shi a garin Kaduna. Fatanmu shi ne Allah ya sa akwai wanda ya san wannan yaro mai suna Ammar, wanda kusan yanzu haka dai na nan garin Kaduna hannun wani bawan Allah, da shi ma daga ƙarshen bidiyon za ku gan shi a cikin bidiyon, kuma zai gaya muku yadda aka yi hashi wannan yaro ya zo hannun shi. To ya kai ka zo garin Kaduna tun da zaka ce min kana Zaria ne? Mota na tara na ce su taimaka min su kawo ni Kaduna, da suka kawo ni suka aje na a wajen da yan kumbula suke wucewa. Suna nan sai na gangaro na dona ina bola. To amma dama ka san Kaduna ne? A'a. Ya kai to ka ji kawai ya kamata ka je Kaduna daga Zaria? Cewa aje Kaduna na dana zuwa Kaduna, suna nan sai wai na dawo nan din da na gari na koma garin ba wanda. Tun daga lokacin da wannan abin ya faru, ya kai ka tsallake kai ka bar garin tun da ka ce an kama garin kwari ne? Guduwa nan sai na zo wani ƙauye, sai na ga wani motoci suna wucewa, suna nan sai na tsaye da wata mota na ce ta tsaye ka kawo nan. Su sauran 'yan uwanka da iyayenka duka da suke can garin Gwiwa ɗin ta jihar Zamfara, su suna ina ne? Ban san inda suke ba. Kawai yanzu baka san da suke ba? To yanzu menene fatanka? Allah ya sa a ga iyayena, amma ban so na koma garin. Me yasa? Ɗan tunafin. To idan kuma sun bar garin kuma fa? Iyayen naka ma kilin sun koma gida suna zaune, ba ka so kuma gurin su da haka? Ina son komawa da iyayena, amma ban so na koma garin. Ka ce me suna mai angon? Musa. Mai anguwa Musa.
To bayan da ka shigo Kaduna kamar da me kake ci? Ana kake samu abin da kake ci? wajen mai shayi nan nake zuwa ina siyan shayi ina sha. Wa ki ba kuɗin da kake sayan shayi? Bola da ke yi. To ya kai ka koyi bola? Gani na yana yi. A ina? A nan. Shine kai ma ka koya kake yi? Eh. Tunda yanzu watan azumi da ina labarin azumi? Ina yi. Ana azumi? Eh. Da cinta wannan bawala da kuke kallo shine wanda ya tsinci wannan yaron a nan garin Kaduna kuma yi masa masauki. A yanzu haka shi ke kula da shi kafin Allah ya sa a sami inda 'yan wansa ko 'ya'yansa suke. Bawan Allah kai me sunanka? Sunana Suleiman Garba. Mutane sun fi sani na da ɗan dutse. Na'am. To dan dutse ya kai ka sami wancan yaro ya zo wurinka? Shi Amar na same shi cikin dare misalin 2 saura ana sauke min kaya sai ya ga mutane ga haske ya zo sai ya sami daman isowa gurinmu. Ban san shi ba, bai san ni ba, baƙuwan fuska ne shi, sai nake tuhumar shi akan daga ina yake kuma ina za shi kuma dan waye. Ƙarshe na tuhume shi sai yake tabbatar min da cewa an tarwatsa garinsu, shi dan gudun hijira ne, yana kwana a wani kazamin guri wanda na ga ya kamata in taimaki rayuwar shi. Ba zai kamata in bar shi ya dinga gararan baba a ƙananan shekaru irin nashi. Sai na killace shi na kai shi cikin gidana na haɗa shi da iyalina. Da bisani kuma ne kokarin sanar da jami'an tsaro manyan shugabanninmu su shiga daga ciki su san abin da yake faruwa. Wannan shine ƙarshen al'amarin a takaice kenan. Na to bayan da tambayoyin da ka yi mushi ka fahimci cewa kamar yana cikin yanayi na tagayyara ko kuma akwai alamun sauki cikin rayuwar shi? Akwai tagayyara sosai matuƙa wa yazbillah. Kaɗan daga ciki yana kwana akan kashin kaji wanda shi kan shi zai iya affecting din cuta a jikin shi, ga sanyi ga sauro, sannan akwai wani mugun guri da yake kwana wanda bai kamata yana kwana gurin ba saboda miyagun kwari da ke gurin. Sosai jikin shi akwai typhoid da malaria wanda da aka treating din shi bayan na same shi. To yanzu kamar idan yan uwan shi Amar suka gan shi, ta yaya za su iya tuntuɓar ka kilan su amshe shi a wurin ka? Za su iya tuntuɓa na akan namban waya na 09069165318. Ma'ana ina nihin 09069165318. To wannan bawala da kuke gani yana ƙarƙashin masarautar sabon garin bypass ne, ƙarƙashin Alhaji Isa Muhammad yan taya, wanda kawo yanzu dai muna cigiyar dangi da yan wannan yaro, amma in Allah ya nufa an gan shi sai a tattaɓa lamban waya da shi wani bawan Allah ya kira, ko kuma gangaro zuwa masarautar sabon garin bypass ƙarƙashin Isa Muhammad yan taya insha Allah, domin tallafa mashi wannan yaro Ammar don sada shi da 'yan uwansa. Gode.